Labarina. Sunana Aminu Muhammad Ahmad, wanda aka fi sani da Aminu Saira, daraktan shirya fina-finai a masana'anta ta Kannywood. Labarina series film ne, ma'ana mai dogon zango. Shine kusan karo na farko da muka taru don shirya wannan film na Labarina, kuma daga cikin gaskiya abin da ya zaburar da mu wurin shirya wannan film shine wasu daga cikin 'yan kallonmu hankulansu sun tafi wurin kallon series musamman irin na da tura. Wata rana sai nake gaya wa abokina Nazifa Asnanik cewa ya kamata fa mu nazari mu shiga bangaren yin fim na series, ma'ana masu dogon zango, saboda ina ganin fagen yana ƙara bunƙasa musamman kuma mutanenmu sun karɓa. To wannan shine gaskiya ya jawo hankalinmu, muka ga ya kamata a yi ta ya za a samar da labarin shi wannan series da za a yi. Daga nan kuma muka fara. Mun samu sabon salo kusan tun daga kan ɗaukar shi kansa, daga kan labarin. Kusan labarin an ɗau kusan tsawon watanni 14 kan labari kawai, ana ta yadda za a yi labari ya haɗu. Bayan ya haɗu aka yi nazararruka a kansa, sannan kuma wurin shirya shi kusan an ɗauki watanni da dama ana yi, kuma ɓangare a tafi wannan gari a yi nan a yi nan. So kaga abu ne ba kamar wanda muka saba fa. Fim ne mai dogon zango, so mun ta ƙoƙarin samun, musamman ma ita yarinyar da labarin yake kanta, wato Sumayya, mun ta ƙoƙarin ma samar da sabuwar yarinya wacce za ta iya. To kusan Allah cikin ikonsa an jarraba abin ya wahalar da mu sosai. Dole muka haƙura, muka laluba a cikin 'yan wasa wanda yake sun saba, ba za a sha wahala sosai ba, saboda ganin abu biyu ne. Na farko fim ne mai dogon zango, na biyu kuma za a daɗe ana yi. In muka samu matsala bayan an fara, to za a sauka daga kan tsarin da ake tunani. Albishir ɗin da zan musu, kamar yadda suka aminta da mu, suka yarda da mu a baya, kuma muna iya bakin kokari ba ma ba su kunya, to wannan karan ma insha Allahu ba za mu ba su kunya ba, za su gamsu da mu. Wannan shine albishir din da zan musu.